hauka ne wannan kana ganin shi ma ba dan kasan nan bane wallahi muna ga baka na custom duty naka custom duty kuma takarda ce ta wace boda ka biyo ka shigo kasan nan ta boda da na biyo sai na mayar da kai mali a yau wannan kan nashi idan ka idan uga to na sa kana hauka ne magana za ka dare hukuma ne a ban isa ba wallahi nace za ka dare gwamnati ne ban isa ba na fi karfinka duk kudinka na fi karfinka ko dan wasa kasa ne ni nan na fi karfinka ba kai saka da hukuma ba dan Najeriya ne dan Najeriya ne shugaban kasa da ni da shi akai approving wannan state da kake gaskiya ne saboda haka ni ba abun wasa bane kai ka samu shi a charge office ashi baby wato baby duk wannan kwalmaɗin da kika ga ina yi ai duk sabi da ke nake yi saboda ni kuma wallahi wallahi yanzu dai tunda dai kin ga akan patrol nake ba wani lokaci za mu ja ba a takaice dai ki bani lamba ki in yaso shine ka san aka tafi da saurayi na to bayan iska bane ba ko kai wayatan da kike gani ba ko ba fa wani mutane bane ba ko daddu ne dinnu na rana ci can kai shi ba dan kasan nan bane irin mu dinnan da muke kike gani dan black din nan mu ne original mu ne authentic mutane kun zo ku in kuka ga mutun yan nuna rana sai kuma mu makale mai to irin mu mun kudai ke quiet ba na san bata lokaci yanzu abin da zai faru ki ban lamba ki in yaso sai ne belin dinki sai ki koma ta inda kika fito o baki da waya o to kokul a yalla bai yi hakuri mana ayi wasa ne o cheers to me zan sa ki sa dan doka zan kira ki yanzu ka ci abinci? ga an su abinci an bashi na je wajen matan nan ta nan kamfana an karɓo na 1.5 a ce an yi banka dama ina ta Allah ka bashi dan wake in ka bashi dan wake sai mu tamara ana yawwa kai kallon na kyau amma nan goma ba zan bada kai ba billahi lillahi ba hauka muke ba ka tare da kishi a tare shi oga ba shi da ko sisi ina ai ba sa yawo da kuɗi ganganci kai na tane ai ba sa yawo da kuɗi me kika tare shi wannan ai ba sa yawo da kuɗi bai ganshi bane ba farar kasan nan suke zuwa ba ai ba sa yawo da kuɗi kai kallon nan da kyau kira babanka wa fa wallahi kai kofurcin rigarka as from today we are kidnappers I swear I just saw gefe hello baba Ahmad ne Mom. Hello? Kidnappers ne suka kama shi a miliyan kuma ba zan bada yaran nan ba. To a ne wannan kuɗin ban taɓa jin su bare ma an gansu. Naji miliyan 5. A ba ɗana. Mutumin da ba na cin yau bare na gobe. Ina naga wannan kuɗi ni kuwa. Wala ba da su. Ka kai to na fuskanta. To billahi lazi baba. Kowa five ce sai ka bayar an kawo mai abincin nan kudin abincin ta. Ina take wallahi ko zai bai bana magani. Inda ku san baka yi. Kai. A rage ganin kamar alamun wayan nan su ma a wahala suke ne. dan talaka ne ni ba ni da ma patrol ina na tsaya tun na a sha musu ɗarki wallahi tallahi wannan fa ka san me zami dole ne mu sake shi ba to mu tunda mu ba ke na fasin gaske bane ba za mu kwada shi mu ci ne wallahi kai wait da Allah wallahi to wannan mu baka ji magana sa ba
wallahi tallahi kowa fayaf din abincin nan ba zai iya biya bai da maka sharan nan kaga mu waki na fasan gaskiya wane ba kariya muka idan mu samu kuɗi mu mu dan rage ta ba haka ba yanzu kawai dole haka za mu hakura gale shi tafi dole cika nan zai katan nawa ne wannan mata fata nan kwana buncin wan fayaf na karbo ba na ce mata mun yi babban kamu duba gani wannan maganar kuɗin abinci ai na saki zai ci